Ni ne rapa ke kubarni ni se na hidi har kargada gyara hasama ya Allah imana mi sama yan kasar mu na ta hayaniya dan Allah ku motsa mi sama ku tashi mu daure mu kama mu aiki mu daina hayaniya jama'a Allah aina gani bar su karan su suka musu cishi san ba babbaka tunda Allah ai dai na gani kuma din ai shike magane shin jama'a ina lamarudu ko in ce ina fir'auna addu'a kai musu Allah ya karba sannu Allah ya kauda zaluncin da suka yi mu jama'a ya sayo ai sun bar tarihi kuma ma mugun tarihi da haka nake kiran ku ɗan Niger ku zo mu koma ga rahimin ai shike taimakon mu kuma ai shi zai cece mu ya Allah mun roke ka domin darajar baban Fatima annabi mai makka da madina ka san Niger mun shiga rufu ya Allah da hawa matalakka kai komi ya cije kak wallahi babu bayani talakka dai ke kokawa manya dan Allah ku diba a gyara wannan majago ESN ku da gwamnati dan Allah ku zanna ku shirya domin har kai ta bace lamura ai duk sun juye yare yare diyan mu ba su karatu sai bin titi lamarin mu ya dame mu gwamnati USN ku taho kuma gyara USN gwamnati ku matso kuma kama Niger ta mu ce kada mu barta ta bace yan kasa ku hito duka mu don mu gyara kasan Niger ta mu ce mu kadai mu ka gyara kan mu mu kama ba wanda zai zo ya gyara mu dan haka wannan aiki namu ne yeah rapa go zamani lamarin yaya mu ce Allahu gare ka muke roko mai yi mana kariya dan kai ke kariya nan garin mu ba ruwa gwamnati ku ji tsoron mai sama kuma shi ke muku kariya yan uwa mu daina zagi manzon Allah ya yi mana gargadi domin shugaba ya wuce zagi sai dai roƙon mi masa addu'a rafa nake mai zamani kai ni dai nan na ja birki kai ni dai na ja birki gwamnati USN ku taho kuma gyara USN gwamnati ku matso kuma kama Niger ta mu ce kada mu barta ta bace yan kasa ku hito duka mu